شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. يوم ما سجر ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأن مسلاتينا جمعة نون ثري أبرنت عليها أبو جان أجيريا في قبات التفسيرنا وتر رمضان ذا متاش إن مقوانا أجيريا من أجل سورة القصص za mu tashi akan aya ta 61 inda Allah mai girma da daukaka yake cewa afa man wa'adnahu wa'dan hasana fa huwa laqihi fa kamam matta'nahu mata'al hayatid dunya كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. أعيد تقبع شوانا شوى دو أبين داك باو متن الدنيا دو جرمانسا توجين داديني نرى يو الدنيا تقوليانتا أما أبين ديكي وجن الله تبارك وتعالى شيبي da za a ba mutum dai Abuja shi kadai da filayen da ke ciki da gonakai da kayan jin dadin da ke ciki abinda aka ba shi kadan ne idan da yana tunanin abinda ke lahira saboda duk abinda aka ba mutum a duniya mai karewa ne amma abinda za a ba shi a lahira baya karewa har abada kisa dole mutum ya saki lissafi wajen kwarabniyar neman duniya ta ko ta yaya to bayan Allah ya ambaci wancan sai ya kara da cewa afaman wa'adnahu wa'dan hasana huwa laqihi shin wanda muka wa alkawari na kyakkyawa makamar alkawari wa'adin abu mai kyau kuma shi wanda muka ma wannan alƙawarin fa huwa laqihi zai sadu da wannan abin da muka ma alƙawari mai kyau malaman tafsiri suka ce menene wannan alƙawarin da Allah ya mai kyau aljanna kamar ka ce ne wanda muka ma alƙawarin za mu ba shi aljanna ga wanda suka san menene aljanna da abin da ke cikin aljanna to babu wani alƙawari za mu a duniya yayi kama da shi balle ya kai shi afan wa'adnahu wa'dan hasanan fa huwa laqihi kamam matta'nahu mata'al hayatid dunya zaka daidaita shi za ka kwatanta shi da wanda muka ba mu jin dadin duniya wanda yake dan kadan ne matta'nahu mata'al hayatid dunya muka ji da shi dadi na dadin rayuwar duniya domin da a ce zai ji daɗin duniya ɗin kuma ya ji daɗin lahira da sauƙi amma sai muka ji da shi daɗin duniya ya kuma ji daɗin a duniya summa sa'an nan wanda muka ba shi duniyan nan huwa shi ɗin nan yawmal qiyamati ranar gobe qiyama min al muhdarin cikin ƴan wuta yake shin za su haɗu ba za su haɗu ba ba daidai suke ba wanda aka wa alkawarin lahira aka wa alkawarin aljanna kuma Allah ya yassare mashi ayyukan shiga aljanna din bi ma'ana yana tauhidi yana tsaye da sallah yana ba da zakka yana azumin ramadana sa'annan kuma yana aikin haji Allah ya sauke mashi wannan ya yassare mashi ya zanto yana yin su cikin sauki haƙoƙan Allah ta'ala ya bayar haƙoƙan bayin Allah ma ya bayar haƙoƙan kansa ma ya bayar shin zaka daidaita shi da wanda duniyan kawai aka bashi da abin da ke ciki na moran dadin duniya amma shi wanda aka ba duniya zai shiga jahannama ne gobe kiyama
taya wayannan abun guda biyu wayannan mutanen guda biyu za su ba za su ba wanda aka wa alƙawarin lahira shi yafi shi sa kullum mu gode mu Allah tabaraka wa ta'ala da ya dora mu akan turbin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani abun da yafi wannan ni'ima babu shi sawa'un ka samu duniya ko baka samu duniya ba an riga an baka duniya an baka lahira saboda ita duniya daman wato rudu ne a cikin ta kuma rudarwa babu wani abu na hakika a cikin ta idan baka bauta mu Allah tabaraka wataala ba kami kami ne kawai da shan wahala a cikin ta idan an baka ita ma wahala ce kai ta fama da ita kai ta mata hidima shi za ka samu mai neman duniya zai iya tashi tun karfe 4 na dare ya shiga mota ya kai inda zai je karfe 8 awa 4 yana cikin mota saboda ya nemi duniya ya je sha azaba mai yawa ya dawo gidansa karfe 11 na dare gobe da asuba ya sake fita kuma in baka yi sa'a baka samu mace ita ma tana irin wannan saboda neman duniya ai wanda suka yi zaman Lagos sun san wannan kaga mutum tun ba asuba ba yana mota ba zai dawo gidansa ba shi sha dare gobe da safe sake fita duk dai dan ya tara duniya wani ko zai shekara 20 30 bai tara komai ba sai tsiya haka zaka je wajen wani babba kana son ganin shi saboda alfarma kai awa 5 kana jiran shi ka manta ko zikiri dai baka yi ba in ma kai addu'a lokacin addu'an Allah ya kame bakin sa abinda kake so ya maka wani lokacin ba baka same shi ba wani lokacin ka same shi bukata bai biya ba saboda neman duniya duniya ana shan wahala domin neman ta ko ba kowa ke samun ta wanda ya same ta ma yana cikin wahala saboda wanda aka ba mu lahira aka yanki aka yassare mishi sabuwar shiga aljanna shine wanda Allah ta'ala yake so Allah ya sa mu na cikin su na'am in the continuation of our tafsir from this mosque Muslim Community Center Juma Mosque says that three Abuja Nigeria we are starting from verse 61 of Surah Al-Qasas where Allah subhanahu wa ta'ala made a comparison between someone whom Allah the Most High promises the goodness of this world and the hereafter and he whom Allah the Most High gave him the temporary enjoyment of this world whether they can be the same they can never be the same Allah says afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fa huwa laqih he whom we promise wa'adan hasanan a good promise Allah the Most High does not fail his promise. For his servant whom he promised that he will give him all the goodness and for huwa laqihi, he is certain that he will definitely get that goodness from Allah the Most High. Kama mata'anahu mata'a al-hayati dunya. Is he like, will he be the same like he who mata'anahu mata'a al-hayati dunya, whom we have granted a temporary enjoyment of this world, ثم هو يوم القيامة من المحضرين and after that the enjoyment is not permanent it's just temporary and it can vanish at any given time then still on the day of qiyamah huwa min al-muhdarin he will be among those to be taken to the hellfire so the two can never be compared there is no basis of comparison between he who Allah the Most High promises the goodness of this world and the hereafter and definitely Allah subhanahu wa ta'ala does not change his promise he will definitely get that which Allah the Most High promises him he cannot be the same with whom Allah the Most High gives a temporary enjoyment of this world who is always suffering in order to safeguard the enjoyment he is experiencing whether money or power or whatever he is just working and serving that power suffering in this life and then on the day of qiyamah after suffering in this world then he will be among those who enter hellfire they cannot be the same may Allah the Most High give us that which he promises to his servants who are righteous wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka alladhina kuntum taz'umun to idan an tsaya gaban Allah tabaaraka wa ta'ala gobe qiyamah
Allah tabaraka wa ta'ala zai wannan kira wa yawma yanadihim a ranar da za a kira su masu tafsiri manyan manyan malamai suka ce Allah shi zai kira kaga babban magana ne Allah zai kira fa yaqulu sai Allah ta'ala ya ce aina shuraka'i alladhina kuntum tazumun ina abokan tarayya ta wa'anda a duniya kuke riyawa cewa su ma iyayen abin bauta ne su duk mushriki wanda yake wajen a ranar wanda yake da wanda Allah ta'ala cikin bauta daga masu bautan gumaka da masu al'adu wanda shirka ta shiga ciki ko da suna sallah kuwa Allah ta'ala zai yi kira ya ce to ku kuwa wato ina ne abokan tarayya na suke wanda kuka hada da su a duniya ku kirawo su kaga ai babban magana ne ko a duniya ne aka samu shugaban ma'aikata yaji wani yana ja da shi yazo ya tara ma'aikatan gaba ɗaya ce ku ga min wani wanda yake shugaban ku a nan wajen ba ni ba bayan ya san wa'anda suke kullabullan cewa shi ba shine shugaba ba ai san shiga ku to bari a ce Allah tabaaraka wa ta'ala yayi wannan kiran yace su fito mashi da wa'anda suka bautawa a duniya ba shi ba na وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ on the day when he will call them, meaning Allah subhanahu wa ta'ala will call the disbelievers and the polytheists. He will ask them a question that they would not have an answer to. فيقول, he will say unto them, أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ Where are those my partners, my associates, the الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ those you used to claim that they also deserve to be worshipped. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون توشيكينا الله تعالى تنبايا متاني ذاسو يشرو سبو دمغانا تشيبوبا kuma ansa wannan tambayan yana tabbatar da mutum dan wuta ne domin duk wanda ya hada wanda Allah tabaaraka wa ta'ala ya shiga uku wannan zunubin ita ce kadai wanda Allah baya yafewa duk wani zunubi kuma bayan wannan in Allah ya ga dama sai ya yafe mutum amma shirka na da hatsari kuma ya wuce yadda mutane suke zata kawai mutum ya zauna ya nada kafan sai ce shi kaza ne shirka na iya shigan mutum wajen magana ko wajen aiki shi sa annabi sai ya dinga karantar da sahabbai su danga addu'a ko da za su yi masa sani ba Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam kaga tun a lokacin sahabbai annabi ke karantar da su tsoron wannan fitina ta shirka wanda suka yi hannu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci abinci tare da shi suka samu tarbiya Allah ya saukar da ayoyi daban-daban yana yaba musu yana gode musu yana cewa su ne masu imani na gaskiya amma ana ji masu tsoron su yana abin shirka shi yasa ba abu ne na wasu ba kuma mutum ne kawai ya tsame kansa ba ya dinga tsoron wannan halakar domin ita ce kadai halakar da babu wato babu kokonto a cikinta duk wani abin da mutum ya ba wannan ba yana da sauki to idan Allah ta'ala ya wannan kiran aka yi tsaye saboda irin abinda aka sani na abinda zai biyo baya kuma ranan baran ƙarya bane qala alladhina haqqa alaihimul qawl wa idda wannan maganan ta tabbata ta wajaba akan su wanda sun san wannan abinda aka faɗa da su ake kuma ranan baran ƙarya bane ba maganan lauya duk turancin mutun ya gari anan ba can ba ka tafi da tauhidi kawai ba sanayya shi yasa lam yalid wa lam yulad ma'anarsa ta wuce cewa kawai bai haifa ba ba haife shi ba ƙari shine bai da dangantaka da kowa ba sanayya babu sabo a nan dai an yadda ai da abin da za a yi amma a can sai abin da ka gabatar ba uwa ba uba ba kani ba dangi ba mata ba miji kowa ta kansa yake a ranar shi yasa tun daga nan mutum zai yi damara na shirin shiga aljanna da kyawawan ayyuka da koran shirka da dukkan wani usulobi da ka sani ka zanto ba shirka a cikin tarkacen da za ka tafi da shi. To shi yasa
wa'adda wannan abu ta tabbata akan su alqaul wannan zancen ta tabbata akan su wato wanda suka shirka kenan shine ma'ana za su yi magana za su ce rabbana a ranan sun yadda babu abun bauta idan ba Allah ba sun yadda shine malaki za su ce ya ubangijinmu wanda da suna ga mutsa shi da wani rabbana wannan ikrari ne na sun yadda cewa babu abun bauta babu mai halitta idan ba Allah ba haulai alladhina aghwayna wa'ancan da mu muka halaka su kaga manya ne a shirkan masu wayannan da su ce wa'ancan da muka halaka su wanda daman duk wanda ya shirka ya halaka kuma magana ce yanzu a gabar shirka ba wai zina ko shan giya ko makamancin haka ba haulai alladhina aghwayna wa'ancaninka ga sunan wa'anda mu muka halaka su aghwaynahum kama gawayna mun halaka su ne kamar yadda mu ma muka halaka kaga za gawayna guda uku a wajen farko ga sunan mu muka halaka su kaga shaida ta gaskiya domin ranan babu maganar ƙarya aghwaynahum mun halaka su ne kama gawayna kamar yadda mu ma muka halaka saka su sun yi shirka sun tsoma waɗansu cikin shirka shi yasa wannan lamari yana da hatsari ba kankani ba duk abin da aka ce maka shirka ne ka nisance shi daga ciki akwai mafi sauki wanda mutane suke ba sa daukan sa da muhimmanci shine zuwa wajen boka wanda zai buga ma kasa ya ce ma gobe ga abin da zai faru zaka zama gwamna amma sai kai kaza sai kai kaza sai matsiyaci ya raba ka da kudinka ya raba ka da imaninka shi karan kansa ba ya iya bayarwa hasali sai ka samu mutum a cikin cikin talauci amma saboda sharrin shedan wai shi zai baka wannan umurin ka zo da katuwar mota kana da gidaje kana da komai Allah ya maka wadata abin da ya saurara ka gode masa ka taimaka ma yan uwanka ka shiga aljanna amma sai kai gwamnatin garin ku dan me ya kwace dukiyanka ya kwace imaninka kuma kai zaka bashi kudi ba shi zai baka ba inda wannan yana da matsayin ba da gwamna me zai sa ya ba ba zai baka sa ba ko dan sa ya zama yana cikin wadata amma sai ka samu mutane masu hankali mutane masu wayo mutane masu karatu amma na boko shi wannan shine malam shi aje a kawo bakin jaki aje a kawo ragumi fari aje a kawo ya baka abinda ba za ka kwarkwata 30 ba zai ne za ka nemi kwarkwata 30 ka kawo shi kuma kwarkwatan ma bakake to karshe kai ba za ka kawo ba sai ce to an za a ba ma yara za su je Niger su je su kawo kwarkwata a kawo mashi yan kudi a miƙa mai ce a ba yara a ba yara ran zai kwace wajen yaran bayan an ba su wato yana nuna mashi shi bai damu da kudi ba da yawa sun rasa imanin su saboda zuwa wajen bokaye manya manyan mutane Allah ya raba mu da shirka shirka ba bautan gumaka kare bane shirka duk haƙƙin Allah idan ka ba mu wani to ka hada shi da wani kuma kana cikin rigima imaninka yana girgiza kuma babu shi musuluncinka ya tashi daga aiki in ma an same shi kadan saboda mu yi hattara duk abin da Allah ya rubuta maka sai ya baka shi duk duniya in sun ki ba za su iya hanaka ba kuma duk abin da Allah bai baka ba duk duniya musamman masu neman mulki ido a rufe sun fi shiga cikin wannan hatsarin qul illahu malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir shike bayarwa shike kwacewa shike daukakawa shike ajiyewa shike rayarwa shike kashewa duk wani wanda kaga yana da arziki Allah ne bashi Allah ne bashi ba wanda bara bane ko wani wayo ko wani tattali ko tarihi to saboda haka mu kwantar da hankulanmu bisa abinda Allah ta'ala ya kaddara mana to Allah ta'ala ce za su yi magana za su ce kaga wa'ancan halakakkun mu muka halaka su kamar da mu mun halaka tabarra'na ilayka mun barranta zuwa gare ka a ranan kenan mun barranta zuwa gare ka tabarra'na ilayk ma kanu iyana ya budu amma ga sharadi mu dai ba mu suka bauta a duniya ba yawa ba ruwanmu da su can an riga an gama kowa ya ta kansa yau to shi sa duk wanda ka rika ba Allah ba ko boka ko wani can to za ku yi baran baran gobe kiyama ba zai taba tsaya maka ba ba zai taimaka maka ba duk wani aboki duk wani amini duk wani dan uwa wanda zai hada ka da shirka ka bi shi
gobe kiyama an je zai barambaran da kai shine farkon makiyinka to shi tun daga nan mutun ya dauki mataki ba ina cewa ai sauran zunubai bane amma shi wannan zunubin bai da dadi gobe kiyama mutai ji da shi inna allaha la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma dun zalika liman yasha allah baya saurarawa wanda ya shirka da shi amma duk wani abin da ba wannan ba to ka bar bawa da ubangijinsa allah ta'ala ya gafarta mana na'am Then the answer will not exonerate those who have been guilty of committing shirk. قال الذين حق عليهم القول those against whom the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala is confirmed, they will say, ربنا هؤلاء الذين أهوينا O Allah, those are the ones we led astray. We led them into error. أغويناهم كما غوينا We led them into error as we were in error. تبرأنا إليك O Allah, we dissociate ourselves from their claim that they worship us. ما كانوا إيانا يعبدون They had not been to us as a worshippers. So shirk, whoever Allah subhanahu wa ta'ala challenge or whoever Allah the Most High question or interrogate concerning shirk, so that person is in trouble. Because as Allah the Most High promises, no matter the gravity of sin you have committed, in as much as you repent, Allah the Most High is ready to forgive. Even if you die committing such sin without repenting, Allah the Most High can forgive his servant who died as a sinner. However, he who died as a mushrik, then Allah the Most High promises that he will test him the everlasting punishment of his in the hellfire. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah the Most High does not forgive for one to associate partner unto him in worship. However, he forgives any other thing that is not shirk for him whom he wishes. That is why the companions knew and they comprehended the evil of shirk. They dissociated themselves from whatever can lead them to shirk in addition to their ardent supplications to Allah the Most High to save them from associating partner unto him either knowingly or unknowingly. They used to supplicate, saying, O Allah, we ask for your protection from we associating partner unto you while we know, and we seek for your forgiveness when if in case we associate partner unto you when we do not know. Therefore, whosoever died committing shirk, then he has no explanation to give to Allah subhanahu wa ta'ala on the day of Qiyamah. Rather, that person is guilty of shirk and he will definitely enter hellfire for eternity. وقيل دعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورعوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون تهرين زوء أكين وانا مبايين الشركة أولا ساكا مكو ranan alkiyama wakila sai a ce da su ud'u shuraka'akum ku kira abokanan tarayyar ku da Allah ta'ala wanda kuka hada shi kuka hada su da Allah tabaraka wa ta'ala wajen tarayya idan gumaka ne idan mutane ne idan son zuciya ne idan duniya ne neman ta da tarata kuka hada da Allah kuka yi shirka da shi to ku kira su in ma shedanu ne in ma jinnu ne wanda kuka hada baki suna muku suna biyan muku bukatunku to ku kira su domin akwai shirka kala daban akwai wanda za su yi alkawari tsakanin su da jinnu yana biya musu bukatun su su ma sai sun biya mai bukatun su ko yace ka ta qur'ani ko yace ka sa qur'ani a masayi ko yace ma kaza to shikenan daman shi shedan ne ya riga san abin da hukuma su take yana so kai ma ka halaka da yake suna da karfi sai zo yana agaza mutum sai a ce kai ai malami ne ba ba fiki ya sani ba malami ne ma'ana yana duba yana bada sa'a yana abubuwa kamar haka shi yasa zaka samu
mun cikin wayannan boka masu masu amfani da junnu sai baka labarin abin da ke faruwa yanzu agwagwalaga kuna zaune to shi junnun zai iya bashi labari nan da take tunda su Allah ya ba su ikon tafiya mai tsawo cikin lokaci kadan kana iya shigo wajen boka ana cewa malam dan ba a ci mai boka yana jan casbi kwatkato casbi a hannunsa kamar da gaske da ya ganka sai ya aje casbin haka sai ta makale a sama daidai inda yake jan sai ta tsaya me kawo ka da kaga casbi ya makale ai ka san an gama bukana tunda baka taba ganin haka ba in kai rashin sa'a ma kafin kai magana ce a mun an zo wajen mu ba a fadi mu za mu gaya mu abin da ya kawo ka ba kana neman gwamna ba ne ai tunda ka zo ka samu sai dai akwai matsaloli da yawa sai an tsaya da gaske sai an yi sadaka sai an yi kaza sai an yi kaza sai ka saurara kana jira tun daga casbi ya makale ga abin da ka zo nema an gaya mishi yana da jinnu wanda kuna tafi jinnun ya ji maganganun da kuke na neman in kun je wajen su za ku ce kuna neman kaza duk ya gaya mishi to duk wannan shirka kuma suna nan ba wani malanta bane ba wani qur'ani ya sani ba ko ya sani ma aje karatun qur'anin gefe to Allah ta'ala zai ce ku kirawo duk abin da kuka yi shirka kuka hada su da ni ku kira su idan jinnu ne idan insu ne idan ma waye ku kira su udu ushuraka aku tunda umurni aka bayar dole sai sun kira kaji wannan yana kiran jinnu wannan yana kiran waye kowa yana kiran nan masu batun duwaka su ma suna kiran duwaka protection from we associating partner unto you while we know and we seek for your forgiveness when if in case we associate partner unto you when we do not know therefore whosoever dies committing shirk then he has no explanation to give to Allah subhanahu wa ta'ala on the day of qiyamah rather that person is guilty of shirk and he will definitely enter hellfire for eternity. وقيل دعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورعوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. To har yanzu akan wannan bayani na shirka a wajen sakamako ranar alkiyama wakila sai a ce da su ud'u shuraka'akum ku kira abokanan tarayyar ku da Allah ta'ala wanda kuka hada shi kuka hada su da Allah tabaraka wa ta'ala wajen tarayya idan gumaka ne idan mutane ne idan son zuciya ne idan duniya ne neman ta da tara ta kuka hada da Allah kuka yi shirka da shi to ku kira su in ma shaidanu ne in ma jinnu ne wanda kuka hada baki suna biyan muku bukatun ku to ku kira su domin akwai shirka kala daban wanda za su yi alkawari tsakaninsu da jinnu yana biya musu bukatunsu su ma sai sun biya mai bukatunsu ko ya ce ka ta ƙur'ani ko ya ce ka sa ƙur'ani a matsayi ko ya ce ma kaza to shi kenan daman shi shaiɗan ne ya riga ya san abin da makomarsa take yana so kai ma ka halaka da yake suna da ƙarfi sai ya zo yana agaza mutum sai a ce kai ai malami ne ba fa fiki ya sani ba malami ne ma'ana yana duba yana ba da sa'a yana abubuwa kamar haka shi yasa za ka samu wani cikin wayannan boka masu amfani da jinnu sai baka labarin abin da ke faruwa yanzu agwagwalaga kuna zaune to shi jinnun zai iya bashi labari nan da take tunda su Allah ya ba su ikon tafiya mai tsawo cikin lokaci kadan kana iya shigo wajen boka ana cewa malam dan ba a ci mai boka yana jan casbi kwatkato casbi a hannunsa kamar da gaske da ya ganka sai ya aje casbin haka sai ta makale a sama daidai inda yake jan sai ta tsaya me kawo ka da kaga casbi ya makale ai ka san an gama bukana tunda baka taba ganin haka ba in kai rashin sa'a ma kafin kai magana ce a mun an zo wajen mu ba a fadi mu za mu gaya mu abin da ya kawo ka
ba kana neman gwamna bane ai tunda ka zo ka samu sai dai akwai akwai matsaloli da yawa sai an tsaya da gaske sai an yi sadaka sai an yi kaza sai an yi kaza kai ka saurara kana jira tunda ga cazbi ya makale ga abin da ka zo nema an ga mushi yana da jinnu wanda kuna tafi jinnun ya ji maganganun maganganun da kuke da neman in kun je wajen su za ku ce kuna neman kaza duk ya ga mushi to duk wannan shirka ne kuma suna nan ba wani malanta bane ba wani qur'ani ya sani ba ko ya sani ma aje karatun qur'anin gebe to Allah ta'ala zai ce ku kirawo duk abin da kuka yi shirka kuka hada su da ni ku kira su idan jinnu ne idan insu ne idan ma waye ku kira su udu ushuraka abu tunda umurni aka ba dole sai sun kira kaje wannan yana kiran jinnu wannan yana kiran waye kowa yana kiran nan masu botan gumaka su ma suna kiran gumakan fa da'awhum sai su kira su fa lam yastajibu lahum ba za su ansa kiran ba inda za a ce shirka wallahi karkaita bala'i ne gobe kiyama fa da'awhum sai su kirayi abinda suka hada din da Allah fa lam yastajibu lahum ba za su ansa ba falam ba za su ansa ba warawul azaba sai su ga azaban Allah gashi nan karara wanda ake bada labari a nan duniya cewa akwai wutan jahannama akwai kaza akwai to za su gani karara a ranan kuma sun san za su shiga cikin wannan azaban a ranan ga abin da za su yi na takeici na dama law annahum kanu yahtadun za su yi da dama za su ce kai ta mu da ma dai a ce a duniya mun shirya da a ce a duniya mun shirka ba da mun kadaita Allah mun tsaye da sallah mun bada zakka mun yi azumi mun yi aikin haji mun kyautata domin abin da yake duniya ya kare a lokacin an kare duniya an kare labarin ta ranar sakamako ne to sai su maida hankulansu don su ce da a duniya da sun sani da sun san hakikanin wannan ranar to da ba haka ba to amma babu dawa duniya duk wanda yake ba zai dawo ba ko an ce ma an ga wani yana kama da wani ƙarya ne ne akwai wani za su yi wai an je wani gari sai aka ga wani ko kamar transfer ai ƙarya ne duk wanda ya mutu ba zai dawo sai dai kama kawai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani na'am wa qila du'u shuraka'akum Allah the most high says it will be said unto those who worship other deities along with Allah the most high Allah will challenge them and tell them ud'u shuraka'akum you should call your associates those objects those people whoever you happen to worship along with Allah subhanahu wa ta'ala as partners either in idols desires and whatever Allah will say okay invite them let them come and defend themselves that they deserve to be worshipped fada'awhum falam yastajibu lahum they will call them they will call all those they worship apart from Allah subhanahu wa ta'ala but they will not respond they will not answer that invitation to come to present themselves before Allah subhanahu wa ta'ala to say that they were those who have been worshipped apart from him far from that they cannot do it wara'u al-'adab however they see clearly the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala has manifested itself before them so this is going to be a day of regret for whoever served any other deity either totally apart from Allah or along with Allah the most high therefore whatever you are aspiring to get whatever you are looking for try your best and follow the circumstances of getting that and rely totally on Allah subhanahu wa ta'ala by asking him to grant you that thing you are aspiring however if you derail by feeling that Allah the most high cannot give or cannot grant that thing to you until when you go and consult a soothsayer it is he who has that spiritual power to grant your request then you have gone astray and then something surprising you see somebody who calls himself an intellectual he has gone through Western education all levels from Nazareth to university and he gathered
qualifications upon qualifications, and it is he, that person, who will go to the bush and meet one dirty person to consult him, and he is going to tell him, this is what you are going to do, do this, do this, do that. Go and bury this alive. Go and buy this, go and buy this, and he will go by the command of that person. See, it's indeed very, very surprising that now you are going down. You are being controlled by someone who is totally ignorant, and this is as a result of your weak iman. That is why you go and consult him, thereby leaving your iman there. But أَعْوَمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ, they will not answer them. وَرَأَوْا الْعَذَابَ, and they will see azab. And this azab they have seen, لَوْ أَنَّهُمْ كَانُوا يَهْتَدُونَ, they had, if only they had followed guidance, they wouldn't have seen that punishment. Or they will lament that had it been, we followed the right guidance, we wouldn't have been shown this punishment of Allah the Most High. So the only way for a person to be saved before Allah is for him to follow guidance from the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and present a clear aqidah, clean one for that matter, before Allah the Most High on the day of Qiyamah. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ. نعم داما أن كراسو دومن سغاني إيرم مطاين الله تبارك وتعالى كما سي بياني إدن سن شركة توغا مطاين كما النباوة شسا باكد مطالع نكبي النبي دا أكا تروبك كيس أي duk wani malami da zai ma fatawa ya danganta ka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani shehi da aka turo ka bishi, babu shi duk girman sa, ba kuma zubar da mutunci da girman shehunai ne ba, a duk girman shehi Allah ta'ala ba zai tambaye ka labarin sa ba cikin alkiyama, cikin kabarin ka. Wanda za a tambaye ka shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah ya kare ya kira su akan shirka, yanzu kuma ya kira su akan matsayin annabawa. Kenan ba al'umma mu kadai ba, al'ummomi su ma da su gabata su bi annabawan su. Kul kai da wani ruda ka zaka halaka. Babu wani shehi da aka turo duniya a zo a bi shi, babu shi. Wanda aka turo maka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk shehin kwarai ya bi shi, kai ma ka bi shi. Duk wani liman da zai baka fatawa, duk wani shugaba na wata kungiya ko wata jama'a wanda zai baka fatawa, ya baka fatawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baka da rigima da kowa, domin a kabari sai an tambaye ka Allah, sai an tambaye ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk girman ka tambayo uku za a maka a kabari, wane ne ubangijinka idan kai shirka ba za ka ansa ba, wane ne manzanka idan baka bi Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, ka bi wani ba za ka ansa ba. Taban na uku shine addininka, daman masu addinin kina wanda ya turo mai manzo shine Allah, wanda ya kawo addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka baka da addini kina. To ka shiga uku yanzu kaga rikita al'umma ta dare, kowa ya kama gaban sa, gashi manzon nan shi ɗaya ne tallin tal, wannan yace kaza, wancan yace kaza, wannan shehin sa kaza, wannan ya gani a mafarki, wannan an turo mashi, aka rikita al'umma, kowa ya rikishi. رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء كذا أتم بيك. ومن يطيع الرسول فقد أطاع الله. إنكو كبير من الله صلى الله عليه وسلم كابي الله. كيف أيني دو أبين دي باك أنا أمرني كما الله نيكي قامك. سلاك بابك أتم متن يروني. كو بابك أتم متن يضمن تو بايدا تناني كوما قامشي كو أتشي وان مالمي كو وان شيهي كو وان ولي كو وان بشوغبا باروانكا. Shi musu wannan abin annabi sun san shi ya faɗi, idan shi faɗi shi kenan an huta, idan ba shi ba ne ka zubar musu da kayansu. Babu kuma wani mafarki da za a yi na kawo wani addini wanda annabi sun san bai kawo ba, babu shi, ƙarya ne wannan mafarkin, babu shi. Shi yasa Allah ta'ala zai tambaya nan musamman akan manzanni, ba shehunnai ba, ba limamai ba, ko wani malamai ba, a'a Rasulullahi sun san shi ake nufi gare mu, sauran al'ummomi kuma annabawansu. Allah ta'ala zai ce wa yawma yunadihim, Allah shi da kansa zai kira su, fa yaqulu, sai Allah ya ce ma za ajibtumul mursalin, menene wato ainihin ansa da kuka ba mu manzanni da na turo su.
kun musu biyayya kun ansa kiran su kun bi karantarwar su kun yadda su annabawa ne abinda suka faɗa shi kuke bi ko kuma kuna bin wani abubuwa wa son zuciyanku ko su abubuwa daban ba su ba manzanni al-mursalin kenan annabi adam za a tambayi mutanen sa shi annabi nuhu shi annabi isa annabi musa annabi mu za a tambaye mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai shi kadai saka ba dalilin araba al'umma aka cancanata a kawo wasu abubuwa babu su a cikin addini a ruda mutane ko kowa ya kwashi jama'a babu bukata manzo kadai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kamata kowannen mu bi duk wanda ya kuskure ma wannan annabin to ya kuskure ma tafiya ta gaskiya duk wanda bai bi annabi ba anan bai da ansa anan to ya shiga uku ya shiga uku shesa babu addinin da zaka yi Allah ya karba idan bai biyo ta karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka bi karantarwar wani shehi ko wani wali ko wani malami ko wani liman wanda ba karantarwar annabi ba ka shiga uku shine gaskiyar magana to idan aka kira mutane wanda bai bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba tun da ma aka bari ba zai bada ansa ba aka ce ma na biyuka sai ta ce ha ha la adri ya halaka ko ba hadda ci ansa zaka yi ba kace to ai mun ji a tafsiri wani rike ansa da an je sai in ce annabi Muhammad ba zaka yi bada ansa ba ko kai ka karantar da jama'a ba zaka bada ansa ba sai ka bi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda haka ba wayo bane ba irin jarabawan duniya bane da kawai ansa kawai rubutu a aiki ne wanda kai a duniya shi zai tabbatar da abin da zaka faɗi Allah ya sa mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya tara mu da shi gobe kiyama na'am another question that would have no answer from the mushrikeen is this wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtum al mursalin on the day of kiyama Allah the most high will invite them will call those who associate partner unto Allah who rejected the message of Allah's ambassadors that is the messengers Allah will call them and say madha ajabtum al mursalin what did you answer to our messenger how did you treat our messengers what was your response to the invitation of our messengers to you so for those who rejected Allah's invitation through his messengers they would have no answer to give they are guilty of disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala therefore their punishment has already been prepared therefore Allah the most high is not going to ask you of anybody on the day of qiyam any personality whatsoever except the messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam that is why it is confirmed in a hadith of the prophet sallallahu alaihi wasallam that when an individual is buried in his grave then angels will come and ask him some questions about whom he believed in that is Allah subhanahu wa ta'ala they will ask him about his deen that is his religion and then his messenger whether he responded positively to the invitation of the prophet sallallahu alaihi wasallam apart from the prophet of Allah no other human being no matter how much you revere that person no matter how much you respect that person or attach sanctity to him being a wali or a sheikh or an angel whoever they are also going to be asked as you are going to be asked therefore don't get yourself derailed or confused make sure whatever you are doing in this religion you are doing it in accordance to the teachings of the prophet sallallahu alaihi wasallam whoever is going to teach you something or to give you any verdict then let him defend himself with the saying of the prophet sallallahu alaihi wasallam this has been established through the prophet saying this and that then you are covered but in as much as he will tell you whatever he likes and because of your respect to him because of the position you give him that he is the one to intercede for you before Allah subhanahu wa ta'ala then you say yes that's how it is then you are in trouble messenger of Allah subhanahu wa ta'ala they are his ambassadors so if you respond to anybody apart from them you have responded to someone who will not have any benefit to himself neither would he have for you
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فعميت عليهم الأنباء سوء أننا أكتم بيسو منيني كربت دسكوا النباوة منيني أنسى دسكوا النباوة mu kuma dama idan an ce annabawa anan ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani shi kai za a tambaye ka labarin sa ya kai wajen yi mai biyayya wajen koyi da sunnan sa wajen girmama shi wajen son sa wajen yi mai salati duka ina ci abin da za a tambaye mutum to wa'annan mushrikan fa ummiyat alaihimul anba Allah ta'ala ce sai labari su bace musu bi ma'ana koda sun san suna da satan ansa ba za su yi ansa ba koda ruba ruba ne wanda suke sallah suke shirka ai san san ansan ba za su iya bada ansa ba labari zai bace musu karban wannan tambayan zai bace musu ba za su yi ansa ba sai su makance daga bada wato ainin tambayan da akai musu yauma izin a wannan yinin amma da a duniya ne suna iya kawo amma a can zai bace musu a wannan yinin ba yinin ƙarya ne ba fahum la yatasaluna ko tambaya tsakanin su ba su yi tsakanin su daga dan uwansa na wanda yake sun kwaba tare tambaye shi to ya za a yi ba magana domin ba ranan yayi magana bane da wani yana ta kansa ne shi yasa tun daga nan mutun ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ga wa sahabbai yace wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fa yatafarraqu bikum an sabili ga hanya na sai layi da yake mai karantarwa ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi iya karantarwa masu karantarwa duk dolancin mutum idan yana gaban manzo sallallahu alaihi wasallam dole ya fahimci karatun da yake karantarwa in yazo ka mai muhimmanci sai abinda kowa zai gane ya maimaita magana a hankali ba da sauri ba sai ja layi daya mai kekken layi yace wa anna hadha sirati mustaqiman ga ayan ga kuma layi ya ja da hannu yace wannan shine tafarki na kwaya dai mai kekke fattabi'uhu ku bi wannan tafarkin mai kekken nan wanda babu wato ainin hagu ko dama ku miƙi akai akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fattabi'uhu wala tattabi'u subula kar ku dinga bin batattun hanyoyi kamar da muke da shi a wannan zamanin ga da yawa musulmai amma hanyoyin mu daban-daban kowa ya kama nashi kuma karantarwan iri ɗaya ce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ku bi wannan karko yadda ku kauce wala tattabi subula fa yatafarraqu bikum sai ya rarraba ku kamar yadda muka rarraba a yanzu muna lokaci mai hatsari wajen sanin darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bin sa da barin kowane irin mutum ba shi ba idan kana duba abin nan kafafan labarai na zamani social media sai ka ga barna da ake manya-manya wanda musulmai suke ga alkyabba ga rawani amma babu wato wani abu da zaka iya cewa na ambaton girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin bayanai da zaka ji abin sai kai kuka ba ma na ruwa ba na jini ku shi sa muna lokacin da komai ka tace shi ka bi hanya wadda annabi sai san ya kawo shine tsira to Allah ta'ala ce sai su makance daga bada wato bayani yauma idan a wannan yinin fa hum la yatasaluna ko tambayan juna ba su yi saboda ba a zo da gaskiya ba na'am when they are asked these compelling questions they would have no answer to give to Allah the Most High. Fa'amiyat alayhim al-anba, all excuses will not be available for them. No response will be available for them. All their ideas will vanish. Yawma idhin, on that day, fahum la yatasa'alun, because of their confusion, they wouldn't be able even to ask one another. Because even if it is exams, for example, if you have an opportunity to ask your partner, please remind me of this, then you'll be able to ask him, then he tell you, then you write. But they are in total confusion, they have even forgotten to ask one another, maybe to help them with an answer. So
so that they will tell truth. They have no answer to give. They are guilty of committing shirk. They are guilty of rejecting Allah's Messenger, sallallahu alayhi wa sallam. Therefore, they wouldn't have any reply. They would not have any information to give to Allah subhanahu wa ta'ala that will lead to their exoneration from their sin. فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَىٰ أَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ Haka, Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama ne akan bayansa, mai jin ƙai ne, mai son mure da alkhairi. Allah ta'ala ce فَأَمَّا مَنْ تَابَ duk wanda ya tuba, duk wanda ya tuba, ko da shirkan ya yi, ko da kin bin manzon yayi tun yana raye amma anan ba a can ba mutai je can kayan gama lissafi ya kare duk wanda ya ji yana kan wani abu na halaka na shirka na kin bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bin wani ba shi ba dubin yanzu an samu a cikin musulmai waɗanda suke ganin suna da abin da yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin takeici abin kuka to duk wanda ya tuba yana raye fa man taba fa amma man taba duk wanda ya tuba wa amana kuma imani na gaskiya ya tsarki kansa daga shirka wa amila salihan yay aiki na kwarai aiki na gari to kaga Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa asa an yakuna minal muflihin ana kyakkyawan zato domin asa a qur'ani kaman ya tabbata ne aymal aymashi albishir ko a mata albishir cewa ya kasance cikin waɗanda suke da rabo wanda ya tuba duk mai tuba daga dukkan abin da yayi a duniya to yana da rabo ma'ana shine wanda ya tuba ya rabauta amma wanda bai tuba ba to azaba mai raɗi yana jiransa Allah ya sa mu tuba ga baki daya. Despite all these questions that are going to be presented to the polytheists and they would have no answer to give to Allah subhanahu wa ta'ala, but Allah the Most High is ever merciful for he who repents when he is still alive. No matter the gravity of sin he has committed. Allah says, فَأَمَّا مَنْ تَابَ As for he who repents, وَآمَنَ And he believes, وَعَمِلَ صَالِحًا And he works righteous, فَعَسَىٰ أَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ That person or those people will be among those who are successful. So repentance exonerates one, clears one away from whatever he has committed beforehand. In as much as you repent, even if it is shirk, then Allah subhanahu wa ta'ala will wipe away after repenting Do right choice deed, then you'll be among those who are babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarin Fa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarin Fa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren waye mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708889786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na ga Shamma Dugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited